Assalamu alaikum ɗalibi ɗaliba, barka da zuwa darasin nan ta 48. Kamar da muka yi alkawari a darasin da ya gabata mun ce za mu koyi yadda ake cire background da Photoshop. Kar mu manta cewar Photoshop wannan ba darasi bane na Photoshop, amma mun ari Photoshop domin mu aiwatar da abin da muke so mu yi a CorelDraw. Kamar yadda muka sani aka ce a rashin nonon uwa akan sha na kaka. Saboda haka bari mu nufi fuskan na'ura mu ga abin da za mu koya a yau. To idan muka dubi fuskan na'ura ta za mu tar da cewa na riga da na shigo da ma hoton. Sai dai idan kana so ka shigo da hoto daga sashin na'ura ka zuwa ita Photoshop, kawai za ka je kai tsaye ne file sai ka ce open. Sannan za ta nuna maka sassa na na'urar taka sai ka je sai ka zaɓi hoto kamar yadda zan fito da wannan a yanzu haka. To idan na'uran ta je haka za ta kawo ta sai ta ajiye a gefe kamar yadda muke iya ganin hoton wato ɗan gayan nan. To amma yanzu haka idan zan koma wanda hoto na ne son danna nan sai mu koma inda muke so mu. To ga abin da nake so in ja hankalin mai koyo a nan. Kada ka damu, ko da Photoshop 7 13 da dai ko da dai karamar ne ko babban abu ɗaya tak za mu koya kuma duk aikinsu ɗaya ne, saboda haka bari mu ci gaba. To a Photoshop kana zuwa za ka tarar da inda aka ce maka wannan pen tool. To za ka iya ma zuwa sashin kalman doshe sai ka danna harufan nan ta P. Kada mu manta babu P a harufar Hausa, sai dai ana kalmomin musanya. To a turance letter P. Idan ka danna a keyboard ɗinka, to za ta fitar maka da pen ɗin nan take. Saboda haka za mu iya danna nan wajen, za mu tar da alaman pen ta fito, sannan bari in koma nan kamar pick tool ɗinta kenan, sai mu ce harufan nan ta P. To za mu ga nan take ya koma pen. To ga wani abu, zai iya yiwa ka kunna ita Photoshop kuma sai ka danna pen, sai baka ga alaman wannan bakin alƙalami da kake iya gani ba. To akwai abin da yake faruwa idan baka danna, in dai ita na'urarka ma'ana keyboard ɗinka idan har tana kan cap locks, to ba za ka ga wannan alaman ba, sai ka fitar daga cap locks. Saboda haka ina so mu sani. To yanzu bari in danna cap locks. Idan na danna cap locks, to ta ɓace. Ga abin da za ka gani, idan ka cire ta a cap locks za ka tarar da wannan bakin alƙalamin ta fito. Saboda haka kana ganin wannan, to nan take a shirye kake domin ka fara cire background. To ta yaya za mu yi matso da hoto kusa? A CorelDraw akwai hanyar da muke matso da hoto kusa wajen amfani da gargare da kai bisa kan jaɓar na'ura. Amma a Photoshop za ka yi amfani ne da control da alaman ƙari domin ka matso da hoto kusa, sannan kuma ka danna control da alaman ɗebewa minus, to za a koma baya kenan. Saboda haka bari mu nufi fuskar na'ura domin ka ga yadda zan matso da hoton kusa. To idan na danna control da alamar ƙari, hoto na za ta na matsowa kusa. To domin ka matsar da hoton nan za ka iya danna space bar, za ka ga alamar hannu ta fito, sai ka ja zuwa dai inda kake so ka fara bi da ita wannan kifiyar. To bari za ka iya fara a ko'ina, amma bari in ɗan baya domin mu ga mafarin inda zan fara aiki da tawo hoton. To yanzu idan na zo nan zan iya danna in kafa tike ɗaya, sai in kafa tike ɗaya. To idan ina son in lankwasa a inda yasa nake jin daɗin ita Photoshop kenan, saboda za ta nuna min a kan iyaka na hoto da kuma labulan. To sai in danna a tsakiya tsakanin su biyu, za ta haifar da wata gwiwa, sai ka danna control. Idan ka danna control za ka ga kifiyar ma ta canza, ta dawo mai farin kai. Idan ka cire hannunka akan control za ka ga alamar ita alƙalamin. To kana danna shi wannan control ɗinka, idan ka ga wannan kifiyar ta fito, to in ka fara jan wannan tiken za ka ga tana yin sama ko ƙasa. To da ita ne za mu yi amfani domin mu bi jikin hannun nan. To bari in zo nan sai in ce na ƙara tike ɗaya nan. To kaga idan na zo nan sai in danna,
sai in danna control domin in matsar da shi. To bari in matso kusa saboda akwai ɗan kwana a nan wajen. To sai in ce control da plus, bari in danna space bar domin matso da ita ƙasa don ina gani da kyau. Kuma yana da kyau idan kana so ka bi hoto yadda ya kamata, ka matso da hoton sai ka yi ta tafiya a hankali domin ka ga yadda za ka kewaye. Saboda haka bari mu ci gaba. To yanzu kamar da muke nan zan ɗan ɗiga wata gwiwa a nan sai in sake danna control domin ɗan daidaita a bambancin. Sai nan ya sake fitowa waje sai in sake dannawa, sai in danna control sai in ɗan shigo da shi ciki. To haka ne za mu ci gaba da yi. To saboda ina so mu yi wannan abin cikin sauri, kai dai duk inda za ka yi lankwasa ka aje tike sai ka danna control kafin ka matsa ciki ko baya. Saboda haka bari mu yi cikin sauri don mu gama wannan aikin. Idan akwai inda za mu yi mu tsaya zan dakata sai maka bayani. Bari mu ci gaba. To da shike mun iso ƙarshe, abin da za mu yi shine sai mu kalmasa. A yayin da muka zo bakin kalmasawa, maimakon ka ga alaman ƙari za a ga alaman wata wato kaman rawun ta iso, kamar da muke iya gani, ita ne za ka gani a bakin wato a wuyar ita alƙalamin naka kenan. Kana danna wato kome a nan a rufe take. Saboda haka sai mu danna control minus domin mu yi baya domin mu ga abin da za mu yi a nan. To abin da za mu yi a nan shine yanzu sai ka yi right clicking. Idan ka yi right clicking sai ka ce make selection. Idan ka danna make selection, to za ta fitar maka da abu makamancin haka. To ni nakan sa ɗaya a nan, so sai in zo nan sai in ce ɗaya. To wato amfanin sa wannan ɗaya ɗin nan domin ta ɗan ba da ɗan wato ɗan dashewa dai don kar ta zama da kaifi sosai a jikin edges wato na hotuna kenan. Saboda hakan ka kammala sai ka ce OK. To zai fito da wannan yare-yaren da kake iya gani da ke zagawa. To domin ka tatse wannan hoton daga jikin ita wannan sauran labulen sai ka danna control da harufa nan ta X wanda ta ka ganta haka. Saboda haka sai mu danna control da X. To kamar da muke gani a fuskar na'ura ta ɗebe hoton, amma tana nan a ƙwaƙwalwan ita na'urar. To domin ka sake amarwa, in ka amar da ita wato za ta da maka da dai iya inda ka yanka ɗin ne, sai ka danna control da harufa nan ta V, control V. To kana danna control da V, to za ta da maka da hoton, amma kuma ba hoto ɗaya ba ne, yanzu daban-daban suke. Shi yasa za mu iya gani a nan ga hoton nan, sannan ga bayan a nan. To tun da ba ma buƙatan ita bayan, idan muka duba nan za mu ga akwai kwandon shara a nan wajen, to sai mu riƙo wannan hannu biyu ba za ka sake ba sai ka zo dab kwandon shara sai ka sake. To kana sakewa za ta barka da iya hoton ne. Sai dai ga wata ƙarin matsala, inda Malam Hezaco ya sa hannun nasa akwai kuma wayannan ganyen. Saboda haka bari mu cire wannan. To abin da za mu yi a gurguje shine bari mu sake matsowa control da alamar ƙari sai mu shigo nan sai mu fara. Sai mu danna, mu zo nan. To za ka iya bi kana ɗigawa in ka ga ba lallai ba ne kowane lokaci sai ka yi lankwasa ba.
sai dai idan ka ga zai bata ma lokaci, to zaka iya dogon tsalle sai ka yi wannan gyare-gyaren kamar da na faɗa. Kada mu manta, idan ka kafa tike sai ka danna control kafin nan ka ja shi ciki ko waje, kamar da muke iya gani a yanzu. To saboda haka bari mu sha sauti a yanda za mu ƙarasa wannan yankan. Malami na gida a gaida go, kamfanin Hezaco digital wal malami ne, malamin makaranta, malamin gida amana, mai kwamfuta za mu gaida. Ewa. To kamar da muke iya gani yanzu na zo inda zan kalmasa, kamar kullum da zaran ka zo inda ka fara za ka tar da wannan alaman a rawun ɗin da ke wuyan ita alƙalamin. To ina dannawa, to ya gama rufewa kenan. To yanzu abin da zan yi shine bari mu matsar da ita baya domin mu gani abin da zai faru. To anan za mu kawai right clicking ne sai mu ce make selection. To a yanzu a yayin da yake wannan ya fitar mana da wannan kwalin, dama yana nan da ɗaya, sai mu ce okay. To a yayin da ya fara wannan yare-yaren kamar da za mu iya gani a nan, to kawai sai mu danna delete. To zai kwashe wannan wajen. To idan muka yi haka za mu tadda cewa har yanzu akwai wannan wato shinge-shinge, wato shine ake kira selection ɗin kenan, yana yin haka. To domin mu cire ta sai mu danna control da harufa nan ta da. Ga inda nake son jawo hankalinmu a nan shine kada mu manta control da a CorelDraw wato shine duplicate, amma a nan kuma ana nufin deselect. Saboda haka kamata yi mutum ya gane bambancin idan ka baro gida ka san gida ta barka. Saboda haka bari mu danna domin mu ga me zai faru. To kamar yadda muke iya gani yanzu haka zan danna control da harufan nan ta da, to za mu tada ciwon ta tafi. To ya za a yi mu exporting wannan aikin yadda za mu yi aiki da ita a CorelDraw? To za mu iya koma nan mu zaɓi pick tool ɗinmu kenan a nan, sai mu zo mu file. Idan muka zo mu file sai mu ce save as. Idan ka ce save as, to za ta fitar maka da kwalin ra'ayi wanda za ta baka cin me kake so ta koma. To za mu iya ganin akwai abin da ake kira Photoshop. To ko da ka mai da ita Photoshop za ka iya kata cikin CorelDraw, amma akwai Panaga wato pink kenan, ana kiranta PNG a turance. To idan na danna, to zan gangaro ƙasa, zan tarar da PNG a nan wajen. To idan na danna PNG sai na ba da suna, bari in ce Hezaco. To idan na kammala sai in ce save. To a nan zai nuna mana wannan kwalin sai mu ce A. To zai fara rubuta ta a nan kamar da muke iya gani a nan. To ta kammala. To yanzu bari mu yi control, wato bari mu danna minimize domin ita ta durkusa ta bar mana ita CorelDraw. To tunda mun san inda muka ajiye hoton, sai mu je mu file, sai mu ce import, sai mu je mu sashin hoto. Idan muka gangaro za mu tarar da kaga ga Hezaco, ga asalin hoton da muka to da ita dama. To idan muka danna muka tagwayen caka, zai fitar mana da wannan gwiwan, sai ka danna sai ka ja. To iya girman da ka bari dama haka shine hoton za ta kasance. To idan muka lura za mu tar da cewa da Photoshop ta fito simul ba tare da an samu akasi ba. Saboda haka za mu iya amfani da wannan. Yanzu bari in ba da shinge, bari mu kawo hoton nan ita ta dawo gaba, bari mu koma kifiyar ɗauka. To bari mu dawo da hoto, wato ta dawo sama, order, sai mu ce to front page. To yanzu kaga idan nan yanzu na ba da wannan launin, to kaga hoton namu mun yanke ta tsaf, ta fito yanda ya kamata. To bugu da ƙari kuma za mu iya ɗauko hoto, import, bari in ɗauko hoton wannan birnin, sai na saka, sai in kawo hoton nan ita ta hauro sama. To kaga hoto ya yanku a nan. To ina fatan kaga yanda ake
cire hoto wato background a Photoshop. To ɗaliba gaskiya ina mai farin cikin zarafin da kuka bani domin koyar da ku har zuwa daidai wannan lokacin. Wannan darasin ya ɗau ɗan lokaci amma mun yi haka ne saboda ɗalibi ya samu masaniya sosai. Saboda haka a kasance tare da mu a darasi na gaba domin wata ƙayataccen shiri ko kuma in ce darasi. Na gode.